ka taba da a'a ina zuwa ka taba dambe da shi to ya yi dambe da bahago ya ƙara dambe da bahago ya ƙara dambe da bahago tun da yace zai corona ka ga ki ɗaura hannun sa in ka bige shi gobe sai ka ga wurin wancan ka ce ka ɗaura hannun ku ce ku ɗaura hannun ku an gama ba ba sai amma ka bige shi ka ga kuma wurin ɗaura hannun ka ta so mata wannan ko cin ɗaura hannun ka a da ya ga ka ce ba kai yanzu ka ce bai hakuri ko ba haka yake cewa ba to ka ɗaura hannun ka ka ɗaura hannun ka ɗaura hannun ka da kuma shi wanda ba an saka a gurbin a sama ba na gama yake cewa wai zai gaya muku ga damban nan ya a fafata tsakanin autan alimbata isaka coronavirus da dogon mola-mola dogon mola-mola coronavirus dogon mola-mola ga damban nan da ake jira a gani wannan damba ne da ya ɗau hankalin 'yan kallo tsakanin wayannan manyan 'yan dambe wato matasan 'yan dambe kuma kowanne yana sharafi kowanne yana tashi to mai autan ali ke duba na ga autan ali yana korafin kamar an sanya masa hannu a ido amma dai gashi na damba nan damba ne da aka kira shi damban fidda kai dangan yawa wato dalilin haɗuwar shi wannan damba shi coronavirus yake jan ubangidan dogon mola-mola ya ce to bari zo in buge wannan yaran in ya so ka daina shigewa ubangidanmu idan kuma aka yi rashin nasara aka buge dogon mola-mola to kaga sai kuma na gaba da shi ga damban nan damban kwatan yanci 2021 ga damban nan an taka tsakanin dogon mola-mola ne da coronavirus autan ali kuma ya ce bari mu haushe da gaggawa ba bari sai na su wallahi ga damban nan lallaba ake yi yin sa ake a natse kuma gida ya tsit hatta makaɗa ma sun yi tsit yan kallo jira ake me zai faru menene me zai kasance lallaba ake yi to amma ga shi nan ne tsakanin wa'annan to turmi guda ya kare turmi na biyu da
ga wani a dabaru nan Autan Ali yana yi. To, dan ba dai sai an buga shi, dan ba sai an ci gaba. Turmi na biyu, dogon mola-mola. Da gajeren wando. Autan Ali, coronavirus da hula da dogon wando. Wallahi Allah ya fasa ya nasu ya ce manu ya sha ki dogon mola-mola da haka coronavirus ba ya ce. Dogon mola-mola. Wallahi dogon mola-mola. Haka mutum da matasa su tasowa. Wallahi gare ka dogon mola-mola. A damban nan ana kaiwa juna hari, ana tarkon juna. To gashi nan. Autan Ali. Dogon Ali. Mola-mola ya fita waje. A zo a yi dambe a fito ba malama. Anya za a kai labari. Yakin da ya gwada ƙarfi na nake kewaye masa anya bana za a kai labari. Ya lokacin da tsara da sabi ana ta kai da tamas. Wannan masu na ga anya yau zai yi. Gashi nan kowa ya ɗau shawara. Turmi na biyu tsakanin wannan dambe gida ya yi tsit kake ba mai magana kawai mai yake faruwa mai zai kasance ake shiru tsit to an dunka an miƙe dogon mola-mola Autan Ali coronavirus gidan ya samu bazawara kai dogo ya kai bai samu ba yawa kokari yake yi da alama ya dan dafe shi wato ya dafe shi ya samu ya Autan mola-mola dogon mola-mola abin da yake nema ya kai bai samu ba dogon mola-mola kai Autan Ali ya same shi kai Auta ya sa dogo kai ya ilaha illallah dogo kai wannan ne bi kai